Ke gashi yan civilian JTF sun kama ki ba misalin karfe nawa? 3:30 na dare. Na farko ya sunanki? Sunana Inna Tahir Gasa. Gashi yan JTF sun kama ki, me kika yi? Na tawo na dauko mai mashin da daddare sai suka tawo daidai daga cikin gari na dauko mai mashin zuwa Kabala Junction. Sai kuka tawo ku nawa kuma? Farko ni kadai na tawo a mashin tun daga cikin gari, to na zo daidai Kabala Junction sai na ga yaran malam, nace yaushe ka fito daga prison, sai ce mun ai ya kwana biyu, sai na ga su bulama, sai muka hawo mashin ni da su bulama da mutum biyu muka hawo mashin, ni ce ta uku, sabuwar mashin ko nan baba ta da shi. Suka zo muka shiga cikin firamare da su, suka ce za su ta bakin menene firamare din bakin ta hanyar bakin ruwan nan ne, ta bakin daji, ta bakin dajin nan suka shiga da mai mashin. Sai suka ba mai mashin 200 suka ce ya haƙuri, sai ake so a san mai mashin din waya, ina wayar shi, sai ce a shi bai da waya, wayar shi ya bata a cikin gari. Da ya ce wayar shi ya bata a cikin gari, sai muka hayo goyo, sai aka ce mu je a bashi kuɗi, a sha yaran su suna son su ci mai mashin ne, ashe ni ban sani ba. Ana so a haɗa baki, ana so to a haɗa baki da ni a ƙwace mashin, ni ban sani ba. To ya aka yi kika shigo hannu? Na shigo hannun ma'aikata, an biyo sun zo suna fitila, suna kan fatiwal suna fitila, sun riga sun yi get a wajen firamare din, an sa get a rufe. Sai muka shiga muna zaune, sai shi yaron malam ya kira na wannan me ake ce mai bakin a waya, sai ya ce in takure shi, ya ce a bani waya in takure shi, wai su bani 3,000, an sa 3,000 a hannun su bulama. To wannan sana'an da kika yi akalla kin ɗauki mashin ko a tafi da ke kamar sunuwa? Ni zuwa na tun da na zo wajajen yankin da nake shiga, ni dai na san na ɗauka mashin 3, na ɗauko mashin daga cikin gari, daga hali na shiga Nariya. To sai kuma kayan me kike sha a rayuwarki? A rayuwana shaye-shaye baran koyi maka ba, ina shan shisha, ina shan kodin, ina shan taba ko baka ba. Wiwi kenan. Wiwi ba zan ɓoye maka abin da nake sha in ce maka ba na sha ba, ka je kuma kai bincike kuma a ce maka ba haka ba. To gashi duk wanda kika lissafa barayi ne da yan iska, ya aka kuka haɗu da su? A dare junction muka haɗu da su jiya. To ke wannan sana'ar baraki daina ba ta a haɗa baki da kiyaye sace-sace? Baraki ladama ba wannan watan azumi? Wallahi Allah na yi ladama, to ina ladama saboda mai jiyan ni dai ban san za su mai ba ko ba haka ba, tunda na tashi amma wa ya ɗauko shi? Ni na ɗauko shi, daga cikin gari, tunda har bishop din magajin gari. Baki da iyaye ne? Ina da iyaye, ina da to me kai ki haki kai karfe wajen 3:30 a can waje a hotel ko a wani waje, har kuma ki zo ki dauko mai mashin ku zo Kabala, kuma ki dauki wasu ku tafi can bakin rafi dan a cutar da wani? To yanzu da kun kashe shi me za ku gaya ma Allah, da ba dan Allah ya kawo mu ba? A da ni za a rike saboda ni na dauko mai mashin din tun daga cikin gari. To gashi sun gudu sun baki. Sun gudu sun bani, sun zubar da takalma, to me sun fada zaki ce cikin ruwa. Yanzu ni ban da kama mota. mu miƙa ki hukuma mafi kusa. Ina ji. Me zaki ce ma yan baya masu hali irin naki? To Allah ubangiji ka shirye da mu, Allah ubangiji ya sa a gane kowa da kowa ya shiryu. Fatar da nake yi. To ke yanzu ba ki ladama irin abin da ke? Ina ladama, na yi ladama ko ba haka ba, kuma ni jiya ban san ma sun fito daga prison ba, kawai na zo junction ne, na yi mamakin ganin su a wajajen saboda ba sa zuwa yankin su zauna a wajen, sun fi zama a Hamisi block din su inda suke zama.